alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da 'yan uwa da abokan arziki a cikin wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine farkon ka na zuwa wannan tasha mai albarka, ka mana subscribing, ka mana liking, sannan kuma ka mana comments. Mun gode. A yau mun zo muku da wani bidiyo ne wato na mining, Litecoin mining, yadda ake mining wato na Litecoin. Da farko link na website namu wato yana cikin WhatsApp ne. Zamu shiga cikin WhatsApp kai tsaye. Yauwa ga mu nan a cikin WhatsApp. Yauwa za mu shiga cikin links ɗin kamar haka. Yauwa gashi nan mun taɓa links ɗin, yana kai mu, yana tafiya da mu. Yauwa ga mu nan ya zo da mu a cikin links ɗin na website. Zan nuna muku wuri kamar hakan nan, abubuwa kamar haka: get started, forgot password. To da farko sai tunda kai wannan shine zuwanka na farko a cikin website ɗin, kana so za ka yi sign up ne, wato ma'ana ka yi shiga da farko, sai mu taɓa get started. Mun taɓa shi, muna taɓa da farko zai kawo fiska kamar hakan nan, zai nuna mana cewa enter your Litecoin a nan kenan. Gashi nan enter your Litecoin address. To da farko za mu shiga cikin Trust Wallet namu, za mu je Trust Wallet domin ɗauko Litecoin address. Muna tafiya zuwa Trust Wallet ne. Yawwa ga Trust Wallet namu nan yana buɗewa. Yawwa ya buɗe. Ga mu nan a cikin Trust Wallet namu na Litecoin. Da farko idan muka zo a nan zaka duba cikin wato Litecoin naka. Ka duba gashi nan, ka gani? Gashi nan ga Litecoin. Sai ka taɓa receipt. A nan zai nuna maka copy, zai nuna maka set amount, zai nuna maka share. To sai mu zo mu taɓa copy address, ma'ana mun yi copy yanzu mun yi copy ɗin address ɗin kenan. Sai mu fita mu koma zuwa cikin website namu na Litecoin, sai mu pasting anan, inda anan kenan. Yawa kuna kallo ko? Mun yi pasting. Gashi nan ya zo. Sai ya ce mana a ƙasa kuma mu sa password. To sai ka sa abin da ka ga dama, password wanda dai ya dace sai ka sa. Yanzu ni ina sa nawa ne. Ina sa nawa password ɗin ne yanzu. Yawwa. Bayan ka gama sa password sai ka taɓa start general, ma'ana sai ka taɓa nan kawai. Zai wuce da mu, yanzu yana wucewa ne da mu. Yawwa, kun kalla yanzu hakan nan ya wuce da mu, ya kawo mu cikin website namu na wato Litecoin mining. Kuma a yanzu hakan nan ma ya fara yin mining. Ni ga abin da nake da shi nan. To saboda kai ma yanzu idan ka je kai duk yanda muka yi nan, idan ka bi ƙa'idodin da wato yanda muka bi, kai ma za ka fara yin mining na Litecoin address ɗinka. Idan har kai farkon shigowa ne a cikin wato wannan website ɗin na Litecoin, zai nuna maka cewa akwai wajen Gmail da ke dama ni na yi register tun ba yanzu ba. Zai nuna maka cewa akwai wajen Gmail naka, ma'ana ka yi confirming na email naka. To sai ka sa Gmail naka kai confirming, duka zai nuna maka wuri. Gashi yanzu ka fara yin mining. Ga kuma wato wurin withdrawal. Wato nan wurin withdrawal ne, idan har ya kai adadin abin da kake so sai ka yi withdrawal zuwa cikin wato Litecoin wato wallet naka na Trust Wallet. Idan har ya kai adadin abin da kake so sai ka yi withdraw zuwa ci. Sannan kuma idan kana so ka yi referring, ma'ana ka gayyaci wani, wannan shine referral links naka. Wato wannan ina ka sa wato your referral link, sai ka zo wannan shine links ɗin naka. Wannan shine links ɗin naka. Ka gani ba? Sai ka yi copy hakan nan. To in ka je sai ka yi pasting, sai ka tura wa mutum a WhatsApp ko Facebook da sauransu dai. Wato mun gode da kallon wannan channel namu mai albarka. Idan har wannan shine farkon zuwanka, muna roƙon ka mana wato subscribing, sannan kuma ka mana comment da kuma liking. Mun gode. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba.